Allahumma ba yana barka da sauka. Shehu ya ce ma'azatuhu barbar da fadu na gairihi. Wadau uku kullu suni ba ya'ya yake nufi ba. To tuna maganar samana ta ya ce maka fa wakati wa sa'ati sarabtu li zikrihi salatan wa madahan minhu qad sirtu jaylama wa man rama darki fi shiyaqi nabiyina faqad rama amran mustahalan muharrama yace fa azatuhu ba mustafa duna gairihi walau umma kulsum ana ba umma kulsum yasa yake nufi ba ba kuma ita maryam din yake nufi ba. Ka san umma kulsum wani tudu ne na ma'aiki ba kowa a wajen sai annabi da annabawa ko sahabbai ba sa wajen shi ake cewa gurin zaman annabi ne ake ce masa ummu kulsum. Shi yasa annabi Muhammadu yayi wa ƴarsa ta fara da wajen in kaga mutum a wajen annabi ne sai bayan an yi hisabi conference ne sunan wajen ummu kulsum ba shehu yana nufin ummu kulsum ƴarsa ba. Ita gairu rasulullahi ni a waje na ba abun sani ba ne. To kuma ya za a yi shehu ya misali da da ya za a yi da waiwayo baya kawo kansa ma shehu bare ɗansa. Maryamu shi kuma ba Maryam yake, Maryamu ruwa ne shi wannan ruwan gaban alkausara yake. To an zauna a ummu kulsumun to shi Maryamu korama ce take gudana shi suke ɗiba suke sha in ana mitin din. Shehu Ibrahim sai ya ce maka fa asar tuhufar Mustafa ni na zaɓi san annabi Muhammadu da in zauna tuna kairihi ko ba bayan waninsa kai walau ummu kulsum ko da zan samu zama a wannan conference din walau Maryamu ko da zan sha wannan ruwan na Maryamu. Baka karanta jiwanin bane. Shehu ɗan kaya ma ya ne wa annabi kishiya yaushe zai kawo san annabi kuma ya kawo san Maryam da ummu kulsum. Walau ummu kulsum walau kana Maryama wa wallahi shi yasa yace maka wa wallahi wai kada ka ba ta wancan ummu kulsum da Maryama yana kuma yi maka ƙara shi ne sai ce wa wallahi la tubi da Ahmad sa wa wallahi ma bi kaibi gaya muku hasan da kairihi wannan annabi da ke da bayar marko Marya hasan ya sarra haka ni shehu Ibrahim bai shi da rabon soyayya a raina wa wallahi ma bi kaibi hasan da kai sai yi maka ma yayi maka wata kora ya kwara kanan ya sa dokul barak ya burtuke ka ya ce kai rasulullahi ya shehu Ibrahim ba na sanin sa kuma ba zan san shi ba. Gairu rasulullahi ne sani ta alama kanka ne mu sanin sa in dai gairu rasulullahi ne to kuma menene ba rasulullahi ba. da badu da gai walau ba kullu sunan walau kana Maryama wallahi ma bil qalbi hazla gairi gairu rasulullah ne sani ta alama ashara ila muzinin fasada musarmada wa idraba ma kalma ya amsa kabul hawa annabi Muhammadu Madina da suka zo karshe ikari na ije yi ka san kana son ka san Shehu Ibrahim karanta kalmomin da ni akan annabi za ka san Shehu aiki ne. Shehu ba na mai bacci ba ne, ba na mai bacci ba ne. Malam in za ka ja carbi ka ja carbi. Annabi Muhammadu ya fi karfin lahutu, ya fi karfin mahutu, ya fi karfin jabarutu, ya fi karfin malakutu,
ya wuce nasutu ya narka baka mutu ya wuce baka mutu a ina mutane kai a ina mutane kai wa kai amma carbi ina jawo annabi kai ko aja amma annabin ne na ga ya fi karfin dari sharbin fa mai dari ka dauka baka san shi ne sharbin Allahu mara kidaya ba ya za a yi sharbi dari ya jawo sharbin Allah sharbin Allah matsa ka ce annabi Muhammadu shi yake ja ya samu zaman lafiya kai ma ja ka samu zaman lafiya a share ina musu suka zo suka ce annabi ruwa ya yawa ya ce sama ɗauke ruwa fasala ina muzunin fasala musarmadan wa izrama masa kalma ya amsa kamar hama wallahi da ice a ɗauke ɗugo ɗaya bai kuma sauka ba shi ya sa shehu ya ce buliti ni kun gani gaba ɗaya an ƙone ni buliti ni hu bilmus da barkata min amada abin kauni wala ala ifar an mamati da aka ni hawa hu kabla al'ari bar hawa buliti bini rani siyaki ya amada a yanzu biji wanda su bi suna tilkara na bar ajibi na wanda da iskuntu mubrada wato yau da biya a sassamani wannan dare da bigira tuhun min manyan ruhu muhammada ice ni ina tsantsar mai kishi ga wanda na ga ya nufi annabi muhammadu haka ya ce ina tsantsar kishi dan ma kishin ne ba sai ya waga ce ke ɗan kurciya gidan ku ne kike a nan wai kun san kurciyar da ike nufi waccan ta kwafon ta bakin kogon sauro sai ji kaje ga jabalin nur a kansa ne sarki rambana wato na kogon hira can kuma ga sauro shi ma da azumin nan zan haushi je idan leka ko dai dace da inda annabi ya zauna a wajen to a wannan kogon sauro akwai wata yan kurciya sai da annabi ya shiga shi da sayyidi abubakar sannan giza ya yi saƙa wai shehu da ya ce da bi kiratin min manyan ruhu muhammada sai ya ce ke kama mutuwa da dauri wai da ki ba da ki ke kai tanki da kike shi da wani kurkuku yaren ki ma ba a ci da wani siri kabaki da wani kunkun kwanki ya za a ki tare annabi sai kuma can shehu ya ce ina wa dai ke kurciyar da ni ne ke kai wa maza ana barhama wai ya akai ma mai isa ban ne finti da hi janabiki ya akai ma nake bange bange ne ke maza kadaru ki ma wanda ma kadari kike da shi ne sai dai fa ka tafi tsali da kare da jin awaki sai da ke kurciya kin motsa mun ambatan kan ɗan dangin ɗakawa sai ka tiya da cewa mutanen sadakar فإن كنت سمعني بسنغاني إنني بروحي لدى ذاك الحبيب المبارك يا نيما نمزانة شيخ كي كغيا من كما ناجي شيخ نمتا من نيما كادنا شيخ dan ka san da tun ka zo ka san zan zo ka san zan bi ka gausu wallahi ya san zan faɗa haka a wajen sanaji na ce shehu ai shiryayyen nan takalminsa
takalminsa a ruwa muka yi wannan shehu ya tafa mu a ruwa na kan shi na ce shehu kuma ita fa mu wallahi a ruwa ya shigar aikin haji da haraminsa ya ɗauka ga tubaransa ga fagiri na ce shehu annabin nan fa takalmansa ice ta gaske ka faɗa ka kuma faɗa ya fita halittar Allah takalmanka hancin takalmanka shiryayye takalmanka takalmanka da aljanna na samu kuma haka ko da aljanna kun samu takalma annabi kufa la wani gashi can yana kokonto koran ka sami da nan zai shiryayye takalmanka annabi Muhammadu ya annabi Muhammadu ina ma ni ne hancin takalmin nan ina ma ni ne zaren takalmin nan ina ma ni ne fatar takalmin nan ina ma ni ne gashin takalmin nan ina ma ni ne mai gaban takalmin nan ina ma ni ne mai ɗaukar takalmin nan ba ku ba ba ku ba ba kai ma ba kai ba ina ma ni ne sunan takalmin kai ni ne ma sunan takalmin ni ne sunan takalmin ina ma ni ne igiyar takalmin da aljanna na zaɓi takalminka da aljanna na zaɓi takalminka annabi Muhammadu in ji nufawa dawo a basan dauro yarabawa suna faɗin babuwalo aka suka yi mun ibada suna ba tare su babuwalo assalamu alaikum ina sallama a gare ka yana gidan duka salamu alaikum ya dan Aminatu da wani kabawa salamu alaikum matsawa ne na ja da baya da tina maka ya Muhammadu Rasulullahi assalamu alaikum ya mai da zan zuciya da kuwa ce zubar gargarda ta ta ga cika alkawari halin ku gaskiya da biyar ka salamu alaikum wai waye kai ka ya dai kai ka ya sarki umman saraka ya mai sarauta a fadar sarki Allah assalamu alaikum ya mai kujera da dindindin mai mukami da gurin kusiya mai gurin zama duk babu kujera salamu alaikum ya mai da dindin babu rawani ya wanda Allah ke mamma da fi mara yi koke masabi assalamu alaikum na sallama a gare ka ya mai gidan duniya arzikin kiyama Muhammadu Rasulullahi salamu alaikum amma mi na kira ke gaya maka komai ya ci salamu alaikum wanda za a tare domin tallata ranar wata kowa ba ce ta salamu alaikum ga cika an biya wuna tallata ga cika ubangiji sannin sa salamu alaikum a yanzu duka da bayan da wuta ta sa an jaka ba ta ta assalamu alaikum da wanda ya zo zai sa a gidansa ba da banki ba da an tsaya a haka abin bautar da ba a gani abin bautar da ba a gani da ba da ka kai na sa farko mai dorawa da saurewa ya mace da na dako ake ka cikin sama gajiya ya rabe kasa na yau karko komai da fada a samu shiga a bada karkamar rahama salamu alaikum assalamu alaikum salamu alaikum assalamu alaikum salamu alaikum assalamu alaikum salamu alaikum mai girma komai zance kasansa yake
su ɗauke girma baka san wargi ba baka san wasa ba baka san wasa ba baka san wargi ba baharai da ruhul huda awwal sauda ruhul arwa nurul arwa sirrul asra nabiyul awwa mai kaulahi mai tijani alfazazi mai dusi kai suke haukuto a cikin su da sasamani matakar matsayi kai ne mutumin sabani da ka dai san duba kamar ka sirrin albarka zauna lawa a gaba mahamudu ba mai girman ka ka wuce kumfai ko karshe iyaka mai baka kai ne mai umar faro kusurkin usmana wanzan Allah sanni da dawowa gaishe ka mai gayyayyaki mai silke da kwalkwali mai tsara gunki da mai gunki mai baraka da taguwa barka ka dai sarkin yaki mai nasu mai falki begin ka ya zama zindigi ya zama zindigi wanzan Allah sanni da dawowa mai farko daga Allah ƙarshen ka Allah zai koma zatin Allah mai rafarfi mai darduma mai abin hawa a sama mai takafa da takalma mai gidan kallon Allah ma'aiki abin baiwa girma baiwa girma manzan Allah ka a san Allah a sake ka kiyama ai kuka saboda girman ka dabbobi suka neme ka kura a cikin daji da ta ganka nan dai ta sani na kuma san ba shaida san sallama maka masu cinyar da aka yi sambo a gare ka taima da garibi dabo da kamar magana ya shaida kai ne maka tuni kurciya ta yi bashi ka don ta kara mutuncinka samuwa ta yi tasbiki a hannunka don ta kusance ka wata ma da ya sauko burinsa da mai shaide ka manzan Allah dole ne a cika ma annabin da kai ya faɗa dukkanin annabin da ya aiko kai ya zo ya faɗa shugaban mu yana nan zai zo kun jina sharaɗa in ya zo ku rike shi shi ya zama shugaba manzan Allah ba na zuwa da bukata annabi in taho babu abonka ba aiki ni ban san ta ba wa yake mai da babu akwai in ba aikin ba farkon bukata ta ita ce ka so ka almiji ta ba kuma ka wuce kai gaba na kira ka rasulullahi da ban ka ba ya rasulullahi ka amsa ko ba zan ji ka ba in
mai bani bayan kai na zo ka ƙara haske iya bauta mai doci Allah ƙara maskani na hasken kasantattu a sake kare ni don inuwar wadatar a sake ma afuwa kuma bakar abuntattu ma'ana rasulallah babban masallaci alamar ka zauna daidai mai siffa da siffofi da bawa kowa nasa mai kofa da ƙofofi shiru ka ji kafin tausayi sanyi maganin zafi zauna daidai manzan Allah mai yare yan kakuri ya mahamudi ke ya rasu da barka da warhaka na je ka huta da sannu masoyin mu ba kamar ka kam a wajen Allah na mada san ka araba mu da iman Allah ya rasu da man san ka karfa mu da godiya manzan Allah girgije yake yi mai inuwa ko ina ya motsa zai bi shi bishiyoyi sun zo bar da jijiyarsa ta hasken shi kuma da gwankin kama ya yabe shi ya kuma bege shi barewa ta yi murna da ɗaɗinta kan alfarmar shi zaki ya yi hidima da kamun kafa da sahabin shi Ahmad ya yi kira aka mai da rai da girman shi kuma su da baya biyo hanya tun a nesa za ka rijiya ma ya zara kuka sai dai ruwan kai jama'a rijiya ma ya sa kuka sai dai ruwan rijiya ma ya sa kuka sai dai ruwan amma shi riga ta yi yawa da sawa ta koma daidai a gidansa ba a sa fitila wasu bahu rana wata taurari biyu sun samu ne daga kai in yai haka takalmai shi sai dai su zo har sawun shi ba kalan ka ba ba irin ka ba ne kai a tsaya ka ji manzon mu shi ne ya koyar aka koya aka kasa gane su shi ya ce wa rana dawo ranar ta dawo domin shi ne ya koyar aka koya aka kasa gane sunan shi ne aka yi wa aljanna kwalliya da zanen sunan shi kai me yin kashe kafin minti sai a je a ɗebo 'ya'yan shi ba irin ka bane waye ake harbo kibiya in ta zo gabansa ta gaishe shi tun da irin ka ne barin harba ma don ku su da kai yanzu shekuna gausu da azam marhaba ne gausu da azam shekuna sirrin karam rana an amsa ta da am durkusa da cikar ladabi na san bazan taso haka ba bai san ka ba dan annabu ba shehu bai sanya kake ba shehu bai taɓa shafa shari'a ba bai nuni da hakika ba barhama bai nuna
tun lamarinsa na annabi ne wallahi bai kauce masa ba. Kai in ya su baban shehu lamin nike ka ce babansa amin ya shehu na ce mun amin da kai sharu yayi mun nuni cikin ɗari ƙaban wata ba. Neman barhama annabi ne, samun barhama annabi ne, muradin barhama annabi ne, barhama baya amsawa idan bai ganka da annabi ba. Iyasa zan je sai gobe, barhama zan je sai gobe, shehuna barhama zan je sai gobe, ka ce wada sansa soci yana gefe umar ne fadar bege ka san mutum ban zo maka ba. Ba adadi Allah ka ƙara ba adadi ga wanda ba aibar adadi cikar isa hadarin masana na tuba ban sanya kake ba. Ina wuna sarki abadi da dosa lati ba adadi ga wanda ba aibar adadi cikar isa hadarin masana na tuba ban sanya kake ba. Barka ka dai da Rasulallah gaban ka yau na cire gulla ya hadimi da Rasulallah yabo da zo in farara ma ba da ka ce na wuri yabo na zo in farara ma ba da ka ce na wuri ba yabo na zo in farara ma ba da ka ce na wuri ba. Barhama ka cika aikinka babu kaya a ɗariƙarka Allah raba mu da baikinka ya shirya masu yi ma ƙarya don kai da ɗai baka ce haka ba. Sharu ka ƙara abin idan da zana to ya tafi wanda bai sauko ba. Annabi Muhammadu na bai sauko duka ba, bai sauko duka ba, manzon ku bai sauko duka ba. Idan da zana to ya tafi ga wanda bai sauko duka ba. Barhama zan je sai gobe, barhama zan je sai gobe a ce wada hannarabe da san su zuci yana kebe umar da ya fada rige ka san mutum banzo ba shehu na sirri da akaram. Maduban halitta gare a kyau musu da ba sarki ne abun matsayi karshe ne duk wani mai isa kolo sarkin duwalin Allah ka ce da haba wasu wasi ka miƙe mana gaishe ka ka zauna mu ce lambai ka ina ne ya zo farkon ka ina za a ce karshen kai ne ga ka kai ne a gane ka kai ranta rikici ka mutu shatar rikici ka mutu shatar joji biyayye maje mikiraji sarki mai gida mai daji karfi ba mai rabana ya baka imami a jini da isi a ya murshidi ya hadi sayyidi mahamudu shika lafiya zai judi ne mai duwa ne da kam bayi naka Allah naka waye gaban ka ne binna garibi Hassan Mahamuda da karfin da ke wasaranta ranar badar mashahuda maza mai fice alfan kaunar na ta fi ibada kai wallahi ba wasu wani
zauna daidai kujeran ka zauna daidai ka huta ka taka daidai ya ja ma a ce mai can dai hanyar ka ta yi min daidai ba san rai da ɗaya a cikin ka bai sidi ya gama gidan mai yin dare mai rana ka kadai ta abin bauta mai rike na marina damuwa ya ina roƙo don isar annabina fara gaske a ƙarshe da zan yaba wa gwanina kai kake yadda duka ga dama kar ka shafe batuna ko nake ba da babban murya ya maji roƙona tsira nake so a ƙarawa uban dukan alamina mahmudu wanda ya sauka a makka sanan ya koma madina na nufi ne ga wanda kace du halitta mu bi shi wadanda babu sakan da ka huta kun salati gare Muhammadu inda duka ta Allah za ka ji akwai shi za a gane akwai shi Muhammadu bin Abdullah dan Amina tune shi na da komai da komai za ka yi la ilaha illallah sai da yardarsa ya so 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 na nufin wanda komai za ka yi sai da yardarsa ya so waɗanda kai ce da shi ran tsaiwa ko su waye ya kwaso kyawun ɗabi'a da rarrashi alaƙu kai yana so bana kafin jiki na ya taso shi nake so ka karawa dubin salati na zifi mai cika mai kyau mai haiba mai nagarta da karfi jinjimin rahama shaɗi ba san sana gobe laifi walishi da sahabbai jimda masu ƙauna da zafi kai da shehu cikin bege na ya kamata a kula jani shewa abala da jiyali mai gidana na da barhama sangani yana cikin nazabina wala ya baba sharu kada ya hasken zamani na duk da na gama gaida mazaje bai duka na da sake sarkin gaba ɗaya bangon bayi zanarera wata ke zamanin jiya sarkin yanzu shi kaɗai ne sakakke mana rabe igiyar Allahu wa ya ce za ta tsinke a fadai uban alƙasu dogo duk wanda ya ce wa annabi gajere ne yanka shi gaba dai uban alƙasu dogo wa ya ce ba da kai ba a ce da kai lafiya sha aiki kai ka zo ba ka zo ba Mahamudu kai ka ga Allah ba zan rufe ban faɗa ba madogara kake babulla ba zan ki ba da dabi ba ina ka je ina ka tafi ina ya ɗauke ka sarki ya rike duniya hadisi ne ya gaya wa Abdullahi bin Umaru la
mulki farfajiyar fadar Allah a nan yake taka mulki farfajiyar fadar Allah a nan yake taka mulki kai na maza ne suke kuya a idan ka sirrin guyubi ta sun gudu da zatar sun tsira a shekara nan masu kuri zuwanka ya sanya har makotansu sun bi a lafiya madani maki a san ka ba a misali mai taguwa ranar hashari shi ne hannunsa da tuta ya rasulallah shi ne hannunsa da tuta ubangiji mai masaukin duma gabata muna yi mai alagaita muna yi mai alagaita muna yi mai alagaita ubangiji na ba shi kirari Allah ne na gashi nan ɗaya ne gashi nan ku kallas ubangiji na ba shi kirari gaban dukkanin halitta waye irin ka a wannan rana taho kowa ki baya shi ne taho muhammadu kowa ki baya come along so kai kadai kai ni ko ba da ina gefe ina kira rugari ina faɗa sanni taka da ɗaya ubangikan alamina wanda baki ne ya faɗe ka ina ake maka suna isar isa ya wuce ranar ina ka zauna mu zauna ina ka tashi mu tashi ina ka nuna mu nuna ina ka auna mu auna manzon Allah auna nake maka sallah faran gani mai fada ajiyai sakawa na kasada dan amina ta mai qur'ani kun ji karshen risala a sallama maka shine tsantsarin biyayya ga Allah tsira aminci da ba adadi gurin masoyin ka tsantsa mai zuba da cikar daidaito mai ido babu kwansa sarkin sadaukai da ya yi tsawa shi yan waje masu baka manzan da hanya take kamshi in ya zo sa ya rasa rabbana roƙon da nake a girgije zai mai da albarkacin wanda ya yi maka bauta tun ba lokaci tun ba lokaci ya yi bauta shi ya tsaya tun Allah bai da guri bai halicci guri ba ya kabbara harama tun ba a daga hannu ya yi rukuku tun ba gwiwa ya yi sujjada tun ba gunsa goshi girgije sun mai da albarkatun wanda ya yi ma bauta ba wata babu rana shi ne ya sauka a makka sannan ya koma madina albarkacinsa a yi mun wannan dai shan babana dan da ke ban kwana fada ne mai yamanka dan da ke ban kwana annabi fada ne mai yamanka dan da ke ban kwana annabi fada ne mai yamanka dan da ke ban kwana annabi fada ne mai yamanka ya rasulullahi ka amsa baitukan nan da kanka ya rasulullahi ka amsa baitukan nan da kanka ya rasulullahi ka amsa baitukan nan da kanka ko bai wuya ko bai rinsi ko ina in ta sanka muzdafa abshiro ko domin kabila umanka ya
ce mai da jini cikin zindumi ina a yafe marmar rasulallah da shi karaya ka zo da shi ka ce ana kunyar rasulallah da baitoci neman rasulallah har gaban abada karamar da karawa roƙona salati ne gwantar ka tautawa magidari jagaya gyara da shiryawa baban fadima zahara imam gidari jakaya gyara da shiryawa aban faɗi ma zahara imamu anbiya wulga a isa ka kara arabiyu almahadi aka ce ka ce take turaren halitta ne babu
gishiri wayo ina ka je ba bi ka ba sarki Muhammadu Rasulullahi mayaki uban mayaka jarumi uban jarumawa na mutu uban mazaje ki gudu sa bala'i gudu sa masifa da rabe aiki sai Muhammadu Rasulullahi na mutu jiya na mutu yau na mutu gobe sarki ya gida a to Muhammadu Rasulullahi ina mazajen suke ne ina mazajen suke ne ko a zuci samusa annan Muhammadu da ke gwanawa gwani na gwanaye talaka ja maza a ƙasa Allah ne ya shirya ka Allah ya bai ƙarfi ya za a yi a tanka ka dole a bi ka wanzaje ai koyi da aikinka da ragamar halitta Muhammadin Rasulullah aka ba shi mai dangi sani rasulu barka ne da ragaban maza a tuɗe ta maka kai ne ibudu tarnaƙin makiya aika ba da sa'a ne yaƙi akan takuwa Baba Hashim mai dangi ya Rasulun barka ne Baba Hashim mai dangi sannu rasulu barka ne da ragaban maza a hudu ka abun ka kai ne igudu sabana igudu Ayaki ka ta fitar koko
jagowa Allah shi kofar gida kai da marawu bangayya alizazi ya shiryu ya hau ya rike karkaya kada zuci sara ciki rike kofatan makiya sara su duka wuce Muhammadin Rasulallah matar mai takan daga mamaki nake kalla baban taru baban ta budu a hannun Rasulallah buda ka kansa gabu ba sarki yana shaida ɗayansu ya yi saura Muhammadin Rasulallah ɗan yabon tsoro yi baburan abu maka zo bukaren su wace hannun baba a kadar Rasulallah bai kama da nasi ba da kadar Rasulallah bai kama da raini ba ayayya da kai hallaka Muhammadun Rasulallah Annabi Muhammadu sallaka Musul zalwa kashi a hannun bika ya Rasulallah amsa wa bai nema sala
موصول زواجك يا أهلا بك يا رسول الله ما يأمسى وبينما صلاة عليك صلى الله بل هو سر ذات الله إمام الأنبياء والله جد كمال عينيك أهلا بك يا رسول الله بك أمامك شادي لا ليش رياك Sabon fitun hutawa ba fadar bege ne da bai iya komai ba zauna lafiya da hamana tuba sannu balarabe makullin bauta Allah ya saka ni kai
jama'a alfarmar da za a yi mana ba sai an gaisa ba hidimar da yawa manzan Allah ta isa kun ga mutanen da yawa yanzu idan zai fita za a ci za a gaisa don Allah kuma su uzuri hidimar da yawa manzan Allah kowa ita da ladan gida haka ba sai an ce sai an gaisa ba kun ga abin da yawa don haka Allah ya haɗa mu da manzan Allah